mala idan miji baya ba mace abubuwan da za ta yi wasu bukatunta, za ta iya ɗaukar masa kuɗi ta yi bukatun nata, yawwa shine take neman abin yana ɗaure mata kai, take son malam ya ba ta fatawa. Ta gode daga Aisha, bata cika sunan ba. To anan bata fito da abin bukatun ba. Shin bukatu na lalurar rayuwa ne? Misali a ci da sha, tufatarwa, ilmantarwa. Shin cikin waɗannan ne? In abin da ya zama lalurar rayuwa ne, rashin lafiya ne, to idan abin da ya shafi lalurar rayuwa ne, idan baya mata, to za ta iya ɗaukan wani abin da aka san cewa shi zai wadatar wajen magance wannan matsala ɗin, kar ta ɗauki abin da yake sama da haka. Dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Hindu matan Abu Sufyan ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta koka halin mijinta gashi ɗan kasuwa ne, mai kuɗi ne, amma ta ce baya ba ta abin da ke isanta da ita da 'ya'yansu saboda rowa da son kuɗi da mako. Sai take cewa annabin Allah, shin tana da laifi idan ta ɗauki wani abunsa bai sani ba don dai ta ciyar da su da ita da yaran nasu? Shine annabin Allah ya nuna mata bai halatta ba, sai dai ta ɗauki abin da yake bil ma'ruf, abin da aka san cewa daidai gwargwadon wannan abin da ta ɗauka dama shine zai ishe su da ita da 'ya'yan yawansu. Misali in mudu biyu ne, kar ta wuce mudu biyu. In kuɗin asibitin da aka sani awu za ta je, ga abin da ake biya, za a je a hau abin hawa a je a dawo kaza ne, ga kuma abin da za a je a biya a ga likita, to kar ta ɗauki abin da ya wuce haka. Tufafi ne, ba wai a shobe za ta yi ba, ba wai wani abin da yake ba lalura ne a rayuwa ba. In ma ado dama don shi ake yi. Asalin adon mace kar ta taba tunanin ita za ta je gidan biki, ba ta da kayan zuwa gidan biki, dole mijinta ya saya mata. Asalin mace takan yi ado ne saboda mijinta. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.